sirrin tarewa budurwa samari sai ka je zaka mallaki barka ta zuwa sabon makamci TV yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu ta sabon makamci TV mai albarka ka taimaka kai mana subscribe sannan ka danna alamar karawarwa sanarwa da zarar mun saki sababbin sirka su gare ku ba tare da zaman jira ba sai mana like'in ku share su group domin yan masu amfana mun gode dai mana subscribe uzu billahi samir alimi na shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa tabi'i sani la middin innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawwa malamai na cikin wannan gida da shehine da sharifai da yan uwa na almajirai ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullah wannan wani babban sirri ne muka kawo kamar yanda wasu yan uwa suka yi ta mana comments da kirata waya cewar mu kawo wannan sirri to shine gashi yanzu muka kawo shi na bangaren tarewa yan mata samari amma ba mun kawo shi ne dan cutarwa ba sai dan cika burin da muke da shi insha Allah saboda haka mu saurari wannan barka da zuwa sabon makamci TV kin yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu ta sabon makamci TV mai albarka ka taimaka kai mana subscribe sannan ka danna alamar karawarwa sanarwa da zarar mun saki sababbin sirka su gare ku ba tare da zaman jira ba sai mana like'in ku share su group domin yan masu amfana mun gode dai mana subscribe kuma barkanku da dawowa to yanda wannan fa'ida take anan shine zaka sami bakar takarda da kuma bakin zare in ka same su sai ka sami koriyar takarda kuma to in ka tashi wancan sakandamin da kake gani na sama shi zaka rubuta a bakar takardar idan ka rubuta shi yanda ka ganshi hakan nan wannan mimin din ta karshen nan zaka rubuta haka sai ka sa sunanta a cikin duk wacce kake da buƙatar yi wa wannan abu sannan sai ka sake zuwa wannan mai koriyar takardar ita ma kaga bismillah ce to amma da aka rubuta bismillah can kuma sai aka rubuta la ito wannan ha'un din zaka buda shi dan ka buda shi sai kai wannan ya da ka gani a cikin sa idan ka yi su wadannan harafan to nan ma sai ka sake kawo sunanta a ƙasa sai ka sa ma'ana ka danne ta kenan to idan kai haka insha Allah ka kammala sirrinka sai ka je ka sami kofar gidansu a kofar yawa za ka samu wannan bakin zare naka sai ka nannade wannan laya da kai kuma guri ɗaya za ka haɗa su za ka sami ko zaninta ko ɗan kwalinta ko kuma wani abu dai haka na ɓangaren tufafinta to sai ka ɗan yaga kaɗan ba su yi da yawa ba sai ka saka a cikin waɗannan takardun da kai wannan rubutu idan ka saka a ciki sai ka samu bakin zaren ka kannan da dai waɗannan takardun da wannan sun ma naka da ka sa a ciki ya zama laya kenan sai ka je kofar gidansu sai ka yi haka sai ka rufe kofar a gurin da ka san tana tsayuwa da samari suna hira sai ka yi haka a nan gurin ka rufe to wallahi in dai ka yi haka babu wani ɗa namiji da zai ƙara dawowa gurin ta babu wanda zai ƙara ji yana son ta sai kai kaɗai wallahi ba za ta ƙara samun wani masoyi ba in ba kai ba kuma har sai ka aure ta amma da Allah mu kiyaye kada mu yi wannan sirri domin cutarwa sai dai dan cika burinmu ma'ana kana son auren macen kuma idan ka yi shi za ka aure ta insha Allah dan Allah yan uwa mu kiyaye kada mu yi wannan sirri dan cutarwa domin idan ka cutar da dan wani to ka tabbas ba dan wani ka cutar ba na ka cutar dan abinda ka shuka kuma za ka girbe shi insha Allah da fatan za mu kiyaye mu yi wannan sirri akan cikar burinmu dan biyan buƙatar rayuwar ba dan zalunci ba wassalamu alaikum wa rahmatullah.